to zaman ku lafiya madalla auren masoya. Maryam Sanda amarya Bilyamina angwanta. Zaman ku lafiya madalla auren masoya. Bilyamin da Maryam Aure ku kai na kauna. biki muke ta yi ranar an kira gawaye. Rabbana domin lafiya ta wanye. Amarya arziki kin samu baki da shi ba. Zaman ku lafiya madalla auren masoya. Bilyamin da Maryam Aure ku kai na kauna. ki girmama shi dan Allah ki ta bin mijinki. Abinda ya faɗa shi ne zaki ga arinki. اللهم اجرني في مصيبتي حسبنا الله ونعم الوكيل. Accordingly, I hereby sentence Maryam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done, believing that